daga nan sai hadisi na tara haka ne ko al hadith at-tasi' an abi hurairah عبد الرحمن بن سكر رضي الله عنه قال سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول ما نهيتكم عنه فاجتنبوه وما أمرتكم به فأتوا منه ما استطعتم فإنما أهلك الذين من قبلكم كثرة مسائلهم واختلافهم على أنبيائهم رواه البخاري ومسلم ونهديث أنكر توجد أبو هريرة limamin masu hadisi cikin sahabban annabi sallallahu alaihi wasallam abu huraira sunansa shine abdurrahman ibn sakhar ad-dausi malamai sun yi sabani wajen sunansa amma wannan da abinda aka tabbatar anan shine mafi inganci wajen maganganu 40 ne kan sunan abu huraira wannan sai abdurrahman wannan sai wani ne wannan sai wani ne zance dai mafi inganci shine wanda ya tabbata nan abdurrahman ibn sakhar عبد الرحمن بن سكر سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول يتي ناجم ان الله صلى الله عليه وسلم سبت قريت ينا سيوا ما نهيتكم عنه أبند نهنيكو قبري سنتي لليكو ربدتي تجتنبوه توكوني سنتيسي وما أمرتكم به أبند نأمرتكو دسينكيكو فأتوا منه ما استطعتم توكو زود وانا أبو قرقودي إيكانكو gurgudan yadda kuka samu da ba fa innama ahlaka allazina min qablikum sanadai lalle ya halakar da abin wanda ke kafin ku abin da ya halakar da su kuwa kasratu masailihim yawan tambayoyin su wa ikhtilafuhum ala anbiya'ihim da yawan tsatsawa ga annabawan su wannan hadisin Abu Hurairah ke Abu Hurairah kuma mun ce sunansa shine Abdurrahman bin Sakhar ad-Dausi kiran annabi sallallahu alaihi wa sallam daga makka zuwa madina amma tare da haka ya haddace hadisi masu dimbin yawa cikin hadisan annabi sallallahu alaihi wa sallam yace abin da yasa shi da yazo madina da amma ba dan madina bane sahabbai wadannan suna gonakin su suna noma wadannan suna tafiya kasuwa yace ni ko abin da nake bukata in samu abin da zan ci kawai in na samu abin da zan ci a wannan ginin sai in zo in zauna a wurin annabi bana rabuwa da shi duk abin da ya fada na riki har wata rana annabi ya sa ya shimfiɗa mayafinsa idan ya shimfiɗa mayafinsa annabi sun ce daga yau din nan duk abin da ka ji daga baki na din nan ka haddace shi ke dauki ka rabu mayafinka cikin ka ya dauki mayafinsa ya faɗi cikin sa tun nagaran nan yace duk abin da ya fito daga bakin annabi na haddace shi anan mun yana cikin taskata ba ruwanci ba noma ba kasuwanci yace yana nan duk abin da annabi ya faɗa ya rike ba don komai ba don saboda ya sanar da al'umma wannan abu yace yaso da dama mutum zai fito daga masallaci sai in bishi ina tambaye shi fassaran wata aya in bishi ina tambaye shi wani hadisi ba wai don ban san ayar ko hadisin kila ma na fi shi sani amma don saboda koya mun dai yace zo mu je gida na mu ci abinci shi ne wanda ya ce masa ya zo gidanka ya ci abinci ba kaga wani izzatun nafs na sahabbai ke wato ba ka yarda su zubar da ruwan idanunsu ruwan fuskar suna da ji da jikinsu suna son dogaro da kai ba ya sai tambaya ga ba ya da shi amma sai bi kana tambayar ka me ma'anar ayar kaza kuna ta tafiya kana ba shi ansa har sai an zo kusa da gida to kira za ka ce ah to tunda zo gida bismillah ka sai abin da yace dama abin da nake so kenan ba wai ayar ce ban sani ba yake cewa ma na haitu kuma an hukunta ne buhu wannan dama duk abinda shari'a ta yi umarni iri biyu ne ko da a duk abinda kai shari'a ta zo da shi iri biyu ko abinda yake umarni ne ko abinda yake menene hali to wanne ne zai fi zama laifi a yi maka umarni ka ki bi shi ne laifi ya fi girman laifi ko kuma a amaika ka ki hannuwa wanne zai fi girman laifi Allah ya ce kaza kawai sai ka ki wani wurin kuma ya ce kar ka yadda kai kaza sai ka je ka yi to wanne ya fi girma shine malamai suke cewa aikata abin da aka hana ka ya fi girman laifi sama da kai sakaci wajen kin aikata abin da kin aikata umarni suka ce saboda mai hani ba su sauki
annabinda annabi ya ce ma nahaytukum anhu fajtanibu, abinda zan nahane ku ku nisance shi, bai ce ba kar ku yi shi, sai ce me ku nisance shi, ba ma ku kusanci wurin abin ba. Wa ma amartukum bihi, abinda na umarce ku nace ku yi, da aka ce fa'atu minhu mastata'tu, a kan ku ba ce fajtanibu mastata'tu, amma dan umarni sai aka ce ku yi mastata'tu gargadon yadda kuka samu iko. Asalin sallah ka ya tsaye, ba ka da lafiya sai a zaune, sai ka yi a zaune ya halatta. In rashin lafiya ta yi tsanani sai a kwance, sai ka yi a kwance ya halatta. Asalin sallah ka yi ta da alwala da fuskantar alkibla, sai aka zo baka samu ruwan alwala ba, sai ka yi ta yamma ka yi sallah ya halatta. Amma inda ruwan alwala ba wani uzuri kuma da ya sa ka yi alwala, za ka yi ta yamma ka yi sallah ta yamma. Amma tun da aka rasa fa ba a so minhu mastata'tu, yanzu istita'an ka shine kai umma asalin sallah ka fuskanci al-qibla, sai kai ka kunta a wani gari da baka san al-qibla ba, baka samu wanda zaka tambaya ba, duk inda kaga dama ka sallaka kai sallah ya halatta. Na'am, akwai malaman da suke cewa kai sallah hudu, ka kalli nan ka kalli nan ka kalli nan, habba habba asalin ka dawo abinda shari'a ta wajabta maka. Ina ne ka nasu cikin zuciyarka cewa bisa ga dukkan zato ina jin nan ne alƙibla, ko da ba nan bane ba kai ka wadatar, ba sai ka yi sallah hudu ba, inda zaton ka yi rinjaye nan ne, nan za ka sallah ka yi sallah. Yanzu a nan gurin kaga masa fatu ne, ba a tunin hu masa fatu. Lokacin sallah ya kusa fita saura kaɗan, ba ka samu ruwan alwala ba ko ruwan wanka, ba ka samu ƙasar da za ka yi taimama ba, yake sallah a haka fatu minhu mastata'tu. Kada ka ce sai ka je neman ƙasar da za ka yi taimama, neman ruwa har lokacin sallah ya fita ba ka yi ba, wannan kuskure ne. Muhimmancin lokaci ya fi muhimmancin sarki. Inna salata kana lil mu'minina kitaban mawquta, aqimi salata li duluki shamsi ila ghasaqi al-layli wa qur'an al-fajr inna qur'an al-fajr kana mashhuda, aqimi salata tarafay an-nahar wa zulfan min al-layl innal hasanati yudhhibun as-sayyi'at dhalika dhikra lidh-dhakirin. Muhimmancin lokaci ya fi muhimmancin sarki, saboda haka idan abu guda biyu suka faru, ga ruwa can a nesa in ka je fakkowa lokacin sallah zai fita, amma ka iyayen sallah yanzu a lokaci babu tsaki kuma lokacinta bai fita ba, wanne ya kamata ka yi? Ka tafi ɗauko ruwa har lokaci ya fita, ko kai sallah a haka ba alwala ka yi ta a cikin lokacinta? Yin ta a cikin lokacinta shi ne don ya ce wa ma amartukum bihi fa'atu minhu mastata'tu, abinda ka same ku annabi ya umarce ka da sallah, sallan nan ba ita kadai ba, sai ya ayyana maka lokaci, ga kuma lokacin ka samu, ga kuma aikin sallah za ka iya yi. Yanzu sai ka zo ruwa ne ba za ka iya ɗaukowa ba don ya yi nisa, sai ka yi sallar ka haka. Ina fatan kun fahimta da kyau. Yace fa innama ahlaka alladhina min qablikum, sanadin abin da ya halakar da waɗanda suke kafin ku, kasaratu masailihim, yawan tambayoyinsu, yawan tambayarsu ya kace tambaya akwai wadda ta halatta akwai wadda bata halatta ba. Tambaya irin wadda ta halatta, irin wadda kake son ka fahimci wani abu na hukunci na shari'ar musulunci wanda ka zahirce shi, wannan wajibi ne ka yi ta. Fas'alu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun, har annabi aka ce da shi fa in kunta fi shakkin mimma anzalna ilayk fas'alil ladhina yaqra'una alkitaba min qablik, in baka san abu ba wajibi ne ka tambaya kafin ka aikata shi. Duk abin da ka jahilci hukuncinsa na shari'a wannan lallai kai, irin wannan tambayar abin yabo ce, wajibi ne ma musulmi ya yi ta. Amma irin tambayar da shari'a ba ta so, ka yi tambaya don ƙarƙure, don tuƙure mai karanta suwa, ko ka yi tambaya don izgili, don ka yi izgili ga mai karantarwa. Wannan irin tambayar da wato mutanen maka suka rinka yi wa annabi sallallahu alaihi wasallam, ke su tambaye shi wani abin da sun san ba zai iya yi ba, su ce sai in yayi, wa qalu lan nu'mina laka hatta tasjura lana min al-ardi yanbu'a, suka ce ba mu imani da kai har sai ka bubbugar mana da idaniyar ruwa, muga ruwa na fita cikin garin maka ana wahalar ruwa. Na'am, aw takuna laka jannatun min nakhilin wa inabin fatufajjira al-anhara
خلالها تفجيرا او تسقط السماء كما زعمت علينا كسفا او تأتي بالله والملائكة قبيلا او يكون لك بيت من زخرف او ترقى في السماء ولن نؤمن لرقيك حتى تنزل علينا كتابا نقرأ كجيد سكي جندايا ويسي أمكتر مصر مريم لدينا روا ko ya kasance kana da wata babbar gona muga idanun ruwa na ta gudana a cikin ta da gorama a cikin sahara inda ba a tsammanin ganin ruwa na'am ko ya kasance ka rufto mana da sama ta fado kamar da kake fada ko ya kasance ka kirawo Allah ya zo tare da mala'iku su biyo shi a gidan Allah ko ya kasance kana da gida na zinari da azurfa bulodin da sumuntin da komai da fenti na zinari ne a wutar kafin sama ko kawai maga an zo maka wata matakala ka tattaka kana hawa sama ko da mun kana tattaka wadan fa walan nu'min lirqiy ba za mu imani da hawan da kai sama ba hatta tunzila alaina kitabun nakra har sai ka sauko da wani littafi ka ba mu karanta mu ga an ce kai manzo ne zuwa gare mu tambaya ce tana yin fahimta ko ta rukuri to irin wannan tambayar ita ta halakar da waɗanda suke kafin mu na in ka ji an zargi tambaya a cikin nassin Qur'ani ko nassin hadisi to irin wannan tambayar ake zargin mai ita dan ba tambaya ce tana yin fahimta ba haka kuma ina cikin tambayar da malamai ke zargi gare ta shine ka tambaya abin da yake fa'ida amfani wanda aka ce ilmuhu la yadur wa jahluhu la yanfa in ka jahilce shi ba zai cutar da kai ba in ka san shi ba zai kara ma ko da daraja daya a cikin imanin ka ka rinka tambaya kan wadansu al'amuran da suka faru bayu baya wanda tafsilin su bayanin su daki bai zo ba ko annabi sai dai an kawo su a jumulce kai ka rinka tambaya bayani akan dalla dalla kamar alƙalamin da aka yi takara lokacin da aka kawo Zakariya izilkuna aka kawo kai Maryam wajen wato abin nan wajen taliban Zakariya kan cewa waye zai rene ta izilkuna aqlamahum ayyuhum yakfulu Maryam suka jefa alƙalamin su don yin takara a ga wane ne ya tantance rene Maryam to sai wani ya zo tambaye ka wannan alƙalamin na menene da kara aka yi su da karan gere ne da na dawa ne ko gamba ce ko menene farare ne bakake ne yanzu in ka san wannan me zai kara ba in ka jahilci wannan me zai rage maka to duk wannan ba su da amfani irin wannan tambayar ko bayanin cewa lokacin da Fir'auna ya bi annabi Musa da runduna dubu nawa ya tafi da ita jama'a ta sannan wani irin sirdi ya dora wa dokinsa sannan dokinsa fari ne ko baki ne ko ja ne ko mai wankan tarwaɗa ne me za ka karu a cikin wannan in an sanar da kai me kai hasara in ka jahilci wannan yana daga cikin tambayoyin da ba a so ka yi tambaya a kan wani abin da bai riga ya faru ba haka kawai ka kirkiro inda kaza za ta faru menene hukunci wannan akwai malamai da dama da suke da irin wannan kuma aka yi ta samun malamai na fiqh ma suna musu raddi ana kiran su da suna ara'aytiyuna ara'aytu law kana kaza ma huwa al-hukm law hasala kaza ma huwa da kaza zai faru menene hukunci sai su ce da'ahu hatta yahsul thumma nufti bar zai faru sannan ka zo a baka fatawa in bai faru ba dan bai zaka nemi fatawa to duk wannan tambayoyi suna cikin abin da ba su tambaya kan wani abin da baya da amfani a duniya ko a lahira haka kawai kawo ki tambaya mara ka'ida ko tambaya kan abin da yake nassin Qur'ani ko nassin hadisi bai tabbatar da shi ba ko tambaya kan abin da yake in ka jahilce shi ba zai cutar da kai ba in ka san shi ba zai amfani da kai ba ko tambaya ta ta'annufi domin yin yar kure ko dan bayar da jarrabawa game da wanda yake karantawa duk wannan baya cikin tambayoyin da suka kamata dalibin ilimi ya yi irin wannan tambayoyin su suka halakar da waɗanda suke kafin wannan ƴar kura suka rinjewa annabawa har ake cewa annabi Musa arina Allah jahara ce indai kai annabi ne nuna mana Allah mu gaci gari da mu haka wanda suka zo wani zo tambaya annabi sallallahu alaihi wasallam ya sunan mahaifina yanzu me zai faɗi ba wai da kan wannan annabi sai sunan mahaifinka Huzafa yace ya mahaifin Allah ra kuma ta tabbata a ina zan ganta
yanzu meye wannan fatawar, wace fatawa ce kuma wannan? Na kuma su haɓata waye na zai je gani. Wani kuma zai tambaya annabi, ina mahaifina yake, ya riga ya mutu tun lokacin jahiliya, meye matsayinsa? Wannan ya riga ya wuce, kar kai tambaya a kansa. Sai Allah ya saukar da aya yake faɗakarwa, ya ayyuhal ladzina amanu la tas'alu an ashiya'a in tubda lakum tasu'ukum. Irin wannan tambayoyin ba a san su, da haka irin ne tambayoyin da suka abin nan, amma tambayoyi na neman fahimta wannan babu laifi. Shi yasa Harun sahabi ke ta kai sahabban annabi da ladabi suke tambayoyin da suka masa, inda za a bi su za a kirge su, saboda galibi sukan jira Qur'ani ya zo ya yi bayani, in ba su fahimta ba ne sai su tambaya sai a yi musu bayani kawai, amma kafin faruwar hukunci ba sa kirkiro shi. Haka sahabban annabi sallallahu alaihi wasallam suke. Abin da ya halakar da su kasratu masa'irihim wa ikhtilafuhum ala anbiya'ihim, da yawan sabawar da suke wa annabawansu. Za su tambayi annabawan hukuncin kaza, a faɗa musu kuma su saba wannan hukuncin don sauransu. To wannan sai ya kai su zuwa ga wanda suke zuwa ga ranin halaka. To don haka mu ma ba a son yawaita tambayoyi, sai fa cikin abin da muka jahilci hukuncinsa muke da kishirwar sanansa don mu bauta ma Allah da shi, wannan ya zama wajibi ga musulmi mace ko namiji ya tambaya kai. Amma duk abin da ba ka da bukatar shi, duk abin da yake ba zai kara ma komai ba don ka san shi, ba zai rage ma ba don ka jahilce shi, to wannan kar ka fata wa al'ummar musulmi ma lokaci wajen ba da tambaya da kuma ba ka ansa a kai, sai ka shiga wani abin da ba.